Zai so zace sirrin kauna so ne zan rike ki a raina amma ban yarda da iza ba. Izar so zace sirrin kauna so ne inda so da amana ba za ta ba mini iza ba. Shimfiɗar soyayya ba kowa ne zai samu ba, martabar alƙarya a cikin takwai sarki babba. Wani ya rawa ne ko da ko ba su wuce sako ba, ni nake da sarauta ban ga mai hanan nai isa ba, ko da ban furta ba yaro ya san babba. Masu lallaba bisa o'inka ba zan ɗaure ni ba. Ra'ayi riga ce kalli ta ki ta wuce bar duba, dukiya ko daula mallaka su bai wuce Allah ba. Kin ji babban sarki in ya baki bai ki ya kwace ba, in dare da rago san ba na ji ganin an tseren ba, ko ban wuce raini ba ba zan sa shanka ba, a cikin abban zara ba a ki adam kan ba. Izar so zace sirrin kauna so ne inda so da amana ba za ta ba mini iza ba. Zai so zace sirrin kauna so ne zan rike ki a raina amma ban yarda da iza ba. Inda so daidai ne so ka bai zama illa ba, kai kwa ka sa raini wai ba za ka yarda da iza ba. In ka dokan tabbas ni da kai ba zan ki mukulla ba, zan yi ma soyayya wanda wani bai taɓa samu ba. Ban ki in muka sani ba ka zamo mai yanci ba, in kasance sanyin lamarinka ba za ka wahalta ba. Ji da kai ba shi ne zai sa a yi ma soyayya ba, nuna halin kirki sai kirki da ki zamo babba, sai a yi mararin gun a soki ba a kasa ba. Ni ina kaunar ki har a zuci ba zan daina ba, banki in zama zaki ba kuma ba zan kasa ba, amma sai kin aje izan nan tanki tanka ba za bi ba. Inda manzon Allah ba wuya ba za ki fahimta ba.